wai na ganki da diga inda na isa ta koma hannun mata ne ko alhaji ne ira sai ituro ki ice mu rufe shi daga ni sai ke. Yana nan da ran shi amma ya faɗa min inda cek ɗin yake. Da za ki amince sai ki manta da duk wani wanda alhaji ya ce a gaya mai. Gwamnati ta so sauran wato ai mu kowa bayani a wuri ɗaya. Yanzu mu je ki nuna mana inda aka binne miliyoyi da cek ɗin. Ya mutu ne? Ba ya mutu bane amma ta canza salo. Kar a ce na fiye shige. Na gani aikin nan yi muke ta yi. Wai da gaske haƙa rijiya za a wurin nan ne? Yanzu duk wannan aikin da kake baka ji kayi karo da karfe ba haka? Wai na sun san da wannan abin ne? Kun ganin ramin? Tsabar dukiya ne a ciki da cek ɗin da muke nema. Dan fita waje. Kamar ya? A nan gidan aka haife ka ko gadi aka ɗauke ka a nan gidan? Gadi aka ɗauke ni. To tun da gadi aka ɗauke ka sai a zo dukiyar ubanmu kuma kai wani shishigi? Ko wani abu ne kusan mana ni da Sabira mu. Ai da a musulmi ka zo tuntuni sai a gama mutan. To da arne na zo maka. Da yawa. Ta ina ake ɓantarewa ne? Ya, za ka tona mana asiri. Kai! Kai! Sunana Adhama mijin Hauwa.